Dama kai ne kake sallama ne? Ni ne mana baby. Na ga kwana biyu ne na kira ki. Ba kya son daga waya. Me ke faruwa ne? Allah wallahi ni waɗansu lokutan ne ma ba na gane ma al'amuran ka ne ma ni shi yasa. Kamar yaya? Ka gani yanzu ma aiki nake a cikin gida ka faɗa duk abin da ka zo faɗa kawai zan koma cikin gida. Don in ba haka ba yanzu ma in yaya na zo same ni ma gaskiya daga ni har kai din duk ba za mu ji daɗi ba. Na san shi a kusa ce yake kamar wancan gwamna. To ya kamata tun za ki koma wata ko irin dan ban kwanan nan ma. Sai an jima. Ya kina abu kamar yar kauye ne. Ko irin ta dan indiyan nan mana ko irin dan kisin nan na zamani kiya dai a rayuwar ki haka ne kan kai ma dai ka san dai na ga maka kunyan ka nake ji kowane lokaci sai na dinga ga maka. Ya kamata ce yanzu kan kin ga da kin faso gari ma. Ya kamata ce kin faso gari. Kin gani? Shikenan zan maka amma sai ka kulle idon ka. Ha to wannan ga abu ne mai sauki. Kana motsi zan fasa ka.